Security alert gare ku mutanen jihar Nasarawa. Lalle annoba ta garzaya ta shigo jihar Nasarawa. Idan ba a gaggauta an dauki mataki ba, lalle sai dai a bada gudumawa na zannuwa wa samarin jihar Nasarawa a dalilin wannan annoba da ta bijiro musu. Jama'a, wannan bidiyo da kuke gani matasa ne guda uku waɗanda suka gaisa da wani ɗa namiji guda ɗaya. Lalle bayan sun gaisa sai suka kwashe musu wato kandiri. Lalle bayan sun kwashe nan take sai ɗaya laluma ya ji halamar kaman babu, ɗaya kuma ya fara jin zazzabi ta karyo masa, inda ya yi ihu ya sanar da ‘yan uwansa yake ce lalle fa ya laluma bai ji kandirinsa ba. Mafadin haka kenan sai aka cafke shi wanda ya gaisa da su, aka fara masa duka. Daga nan dai aka kira hukuma, inda kenan kuwa gansu aka sa su a bayan mota za a kai su ofishin 'yan sanda, sannan daga nan a garzaya asibiti domin binciken lafiyarsu. Lalle bayan wancan da kuka gani na matasa guda uku, lalle nasu ya faru ne a cikin Keffi. Sannan wannan matashi da kuke gani shi kuma nasa ya faru a cikin ƙwaryar garin Nasarawa, wato cikin lafiya, inda shi ma aka kwashe masa, wanda har yanzu an nemi lafiyarsa an rasa. Lalle wanda ya ɗauke masa nasa shi ma yana rufe, wanda an fara lakaɗa masa ɗan karen uban duka. Daga nan dai aka kawo agaji, hukuma suka shiga cikin lamarin, wanda a yanzu lalle bayan yana nan hannun hukuma. A yanzu haka ana nan ana ta bincike akan shi wannan domin ya tabbatar da ina aka kai kandirin wannan bawan Allah da yake kuka. Za ku gansa yana magana cikin ɗimuwa da tashin hankali. Sannan kuma amsar shine a yanzu al'ummar da ke jihar Nasarawa, lalle sai ku kula matasa, akwai na kwarai akwai na banza, wanda lalle wannan suna da mugun aƙida domin su kore sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gaisawa da al'umma, domin ka gaisa za ka samu lada. Amma wannan al'ada ko in ce ɗabi'a nasu ya sa ya janye mutane da wajen tabbatar da wannan sunna. Wani zaka ga ya hau ihu, wanda kuma ko da Allah luma ba bacewa yayi ba, domin tsoro don abin ta riga da ta baza gari, wanda a jiya an samu haka a wajen poli na ƙwaryar garin lafiya. Wani an gaisa da shi bayan ya dawo, daga nan aka gaisa da shi aka ce barka da dawowa, yana wucewa gaba ya laluma ya ce babu, wanda an garzaya an kai shi asibiti. Da aka bincika sai aka samu lalle shi kuma zazzabi ne, ba abun bane ta ɓace. Amma matsalar shi ne lalle sun yi yawa kuma sun bazama domin cimma burukansu na ƙungiyar asiri. Allah ka rufa mana asiri, ayi hattara. Menene mafita? Idan kai musulmi ne, lalle ka rike addu'a na fita daga gida, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Idan ko kai Kirista ne, lalle kar ka gaza da addu'a na morning devotion. Lalle ka rika yin addu'a domin kariya daga abin da kake bautawa. Hakan ina ganin shi ne mafita, zai hana su samun cin nasara akan ka ko akan ki. Allah ka rufa mana asiri. Fatan alkhairi. We say no to Satan kandiri.